الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أتكلم ونن وتمحاورة دمكي سبو دمتتونا مغا إرن هالا يمو دا تبيئمو دا إرن مطلولين دمكي فسكنتا متاني هدني زامو يبياني أكنسو نزامو دوكي متنفركو شيني ونديكي da ka same shi ta'iwul lillah ga bautan Allah ga bin umurnin Allah ga komai amma the same time kuma da ka same shi kuma sa'idun fil khaya yana jin dadin rayuwar duniya kuma Allah ya huwace mai komai malamai suka ce wannan tabi'a ne bisa kan yana bin umurnin Allah yana bin dokokin Allah tabi'i ne hakanan ne idan an ka samu bawon Allah kana bin Allah kana bin umurnin Allah to dole zaka yi rayuwa mai kyau a nan duniya kaje lahira kuma ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala babi na misali da ka samu mutum yau a wannan zamanin ga arziki Allah ya huwace mai ba irin abin da bai da shi na arziki na daula Allah ya huwace mai amma the same time kuma sai ka sami shi na jin dadin rayuwar duniya Allah ya huwace mai wurin kwana mai kyau Allah ya huwace mai sura mai kyau motan hawa mai kyau ga iyali ga zuri'a ga komai in ma bai da lafiya mai sai ka ji an ce ba Abuja ba ya kamata ya je Turai ya je London ko ya je America ko ya je German duka amma da ka same shi kuma mai bautan Allah ne kuma ka samu mutum yana bautan Allah kaga kowane sati biyu juma'a uku juma'a hudu kaje an ce ya je umra tun jije sallan juma'a malamai suka ce wannan tabi'a ne sai an ka duba a cikin suratul nahl aya na 99 Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun Allah ce falanuhiyannahu hayatat tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi aksin ma kanu ya'malun man amila salihan duk wanda ya aikata aiki na kwarai a rayuwa ta duniya min zakarin aw unsa namiji ne mace ce kuma aikin da zaka wa huwa mu'minin akwai imani cikin zuciyanka domin Allah bai an san aiki ba tare da wannan aiki akwai imani a cikin wannan aikin ba akwai imani da yadda da Allah akwai imani da kasancewa da al'amarin Allah to shine Allah ke an san wannan aiki sai Allah ya ce wa huwa mu'minin alhali akwai imani a cikin zuciyanka to sai Allah ce falanuhiyannahu hayatat tayyiba lalle zamu rayar da kai rayuwa mai kyau ka zauna duniya ka ci abinci mai kyau ka sa sutura mai kyau ka hau mota mai kyau haka kake cikin har ranar mutuwanka ka koma kuma ka tarar da Allah inda Allah ce to in ka zo kiyama sai ce walanajziyannahum ajrahum bi aksani ma kanu ya'malun wanda kai duniya na bautan Allah da bin umurnin Allah wanda ka gani a duniya in ka zo lahira abinda da ka gani a gurin Allah yafi abin da kai kaiwa a nan duniya wannan abin kuma ya hada da maza da mata ba wai namiji kadai bane da a samu mace tana gidan aure tana bin umurnin Allah tana kaskatar da kanta a wurin mijinta ta yadda kaman aure ibada ne bautan Allah ne sai sa tana bin dokokin Allah ba wai tana tsoron miji bane a'a tana bin dokoki da Allah ya mata tsarin sa to wannan sai kaga ta yi rayuwa mai kyau a gidan mijinta ta ci abinci mai kyau kaga ta kwana wuri mai kyau kaga Allah kuma ya bata aya masu albarka me yasa saboda tayi imani kuma tana aikata ayyuka na kware sanan ta zo kiyama kuma sai kaga Allah ya mata kyakkyawan sakayya to wa'annan mutane nan cikin suratul nahl sai Allah ya kawo misalin su a cikin suratul anfal idan ka dubi aya 2 zuwa aya 3 innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun allati ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim innamal mu'minun jama'a mugani mu'minai original na gaskiya sune wa'inda in an ka ambata musu Allah sai gaban su ya fadi da an ce mai Allah duk abin da yake in an ka ce wani domin Allah sai gaban sa ya fadi wa idha tuliyat alaihim ayatu idan an ka zo ana karanta musu ayoyin alqur'ani ana musu wa'azi ana tunatar da su gaban al'amarin Allah zadatuhum imana wa'azi da karanta alqur'ani sai rinka dada musu imani a zuciyansu kuma da ka same su wa ala rabbihim yatawakkalun basu dogara ga kowa ba al'amarin su ga Allah ne in sun samu Allah ne in basu samu ba ma Allah ne to sai Allah ya ba su wannan daraja sai Allah ya ce ulaika humul mu'minun haqqan wa yanga sune mu'minai original ashe muna da mu'minai original muna da wanda yake ba original wanga Allah ya recommend sai ya ce ulaika humul mu'minun haqqan to duba abinda Allah zai ba su ya ce lahum darajatun inda rabbihim suna da darajoji a wurin ubangijinsu
da arziki da karamci da Allah zai ba su a ranar tashin alkiyama. Me yasa suka samu wannan abin? Saboda ayyukansu na kwarai da suka yi, sai kaga suna da daraja a nan duniya, suna da matsayi a nan duniya, su zo gobe kiyama kuma sai kaga Allah subhanahu wataala yayi me, ya ba su matsayi mai girma. Wannan magana hadisi ya supportin shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace man hudiya ila al-islam, duk wanda Allah ya shiryar da kai da addinin musulunci, sai dangane da haka musulmi ko ina kake ka gode wa Allah da Allah ya maida kai musulmi, kai ba kafiri bane. Allah ya maida kai musulmi, baka bautan wuta, baka bautan rana, baka bautan itace, baka bautan kabari, baka bautan farjin mace. Allah ya maida kai musulmi. Manzo Allah ce in ka samu kanka kai musulmi ne, to babu shakka ka dace. Man hudi ila al-islam wa kana aishuhu kafafan wa kana abi, kuma ya zamana abinda kake samu kana wadata da shi kuma ya ishe ka. Manzo Allah ce ka gama da duniya, ga musulunci kana da shi. Abinda Allah ke baka na abinci, na zuwa neman arzikinka, ka wadatu da wannan da Allah yake baka. Wa kana abihi, kuma ka zamo mai qana'a, mai yadda da kadan da Allah ke baka. Manzo Allah ce in an ka same ka da wannan hali, wallahi ka dace, kuma ka abin gan cikin duniya. Sai yasa malai yake ce mana hiya alqana'atu fa hafazuha takun malik. Hiya alqana'a, wai kaga wadatan zuci, wai ka kiyaye shi, takun malik, zaka zamo sarki a duniya. Law lam takun laka illa rahatul badan, ko da baka da komai a duniya, lafiyan jiki da Allah ya baka yafi komai duniya. Kana zaune kana da lafiya, kana kuma cikin masu lafiya, wallahi Allah ya maka komai. Idan zamu tashi cikin Abuja yanzu, mu je mu ziyarci likita, mu je mu iske mutanen da ke kwance, wayanda Allah ya mallaka musu biliyoyi na naira ne, amma yau ga nairan, ga wadatan, ga komai, amma sun rasa lafiya. To sai kai ka dubi rayuwanka da irin lafiyan da Allah ya baka. Sai sa malaci hiyal qana fa fazuha takun malik law lam takun laka illa rahatul badan wanzur limanil malaka ad-dunya bi jami'iha. Zauna don Allah ka dubi kanka, tambaye kanka anan Abuja, ministoci nawa suka mutu, nawa suka tara, shama gabannin kasa nawa suka je lahira, duba abin da suka tara. In muka ce zamu zo mu zauna muna lissafi manya-manyan kasan nan da suka je lahira, masu arzikin da suka je nan lahira, waɗanda yake sun shahara, an san su a cikin dukiya, ranan da dasu bar duniya, dasu bar Abuja, da me suka tafi. Sai samala ya ce ko da baka da kuma illa harahatul badan wanzul limanil malaka dunya bi jami'a, dubu wanda suka yi arziki a nan kasan. In na zauna zan ta koro maka masu arziki a wannan kasa na Najeriya, masu arziki a nan Afirka, daiwansu ranan da dasu je lahira ba su je da komai ba, ghayra al-kutun wal kafan, da auduga da farin zani da shi suka tafi duk abin da suka mallaka. Sai yasa idan ka dubi wannan, yau zaka ga muna kuka, muna hawaye saboda waɗansu al'amura na duniya, amma ba wai saboda mun yi rashin addini ba. Sai yasa malai ce an-nafsu tajzawa an takuna faqiratan wal faqru khairun min gina yutihiha wa gina an-nufus hiya al-qafaf fa in abad fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Muna kuka saboda mun rasa abin duniya, amma ba mu kuka saboda mun rasa addini. Yau jama'a Allah ya baka arziki da zai hallaka ka, gara kana cikin talaucinka da kake da kwanciyar hankali. In kuma an ka baka ba ku dawo da abin da an ka baka ba, wallahi duk abin da ke cikin duniya in an ka baka kuma bai isan ka. Duk abin da za a baka, wallahi in baka yadda da kadan da Allah ke baka ba, duk abin da ake baka wallahi ba zai ishe ka ba. Sai yasa malai ya ce hiyal qana'a, wadatan zuci. Manzon Allah yake mana wannan bayani, wallahi zamana kana da addini, kuma abin da kake da shi kadan, kuma ka wadatu da wannan abin, wallahi wannan abin shine. Sai yasa in ka duba zaka ga mujahid da akrima suna cewa la tatibu li ahadi al-khaya illa fil janna, ba yanda za a yi mutum ka ji dadin rayuwar duniya, ka ji dadin duniya wallahi sai in ka shiga aljanna. Duk wani abin da kake gani na jin dadi a nan duniya, in ba aljanna ka samu ba, wallahi cikin wahala kake. Sai sa jama'a muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu mu samu aljanna, saboda wannan rayuwa ta duniya wahala muke yi. In ba aljanna muka samu ba, muna fata Allah subhanahu wataala ya samu cikin waɗanda da su samu rabo shiga gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.